Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci dangane da ta'aziyya da na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cikin waɗanda suka halarci taron addu'ar akwai mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da gwamnan Katsina Dikko Radda da kuma jagoran jam'iyyar LP Peter Obi. Yayin jawabin Shettima ya bayyana cewa za a ƙara yin wata addu'ar a ranar Alhamis.